sai yaushe za ka zo Mahadi Maulana al-Mahdi. Producer duniya. Imam Mahadi mai zamani, Imam Mahadi mai zamani, Imam Mahadi mai zamani, Imam Mahadi mai zamani, ya Imam Mahadi mai zamani, Imam Mahadi mai zamani. Ya Ubangiji sarki mara gyangyaɗi zan yi batu ne kan al-Mahdi, wanda annabi ya yi nuni a kan za ya zo Maulana Mahadi. Mahadi mai zamani ta tsatsan Zahrawu yar annabi na kaka ce gurin Mahadi. Sarkin nasaba shi za ya sa Isa shi ma ya fi Mahadi. Mahadi mai zamani Rabbana ajil ka gaggauta bayyanar Imamu Mahadi. Kyan dukan wata waka in za a ayo salatin annabi. Mahadi mai zamani Rabbu ka yi salati ga annabi na abin riko shi za a bi, da iyalan gidansa su Fadima da Ali wanda ya ce abi. Mahadi mai zamani, Mahadi mai zamani su Imam Hassan da Hussein alil kisa'i da wajibi abi. Agunsu ake karɓa a sha in akibito babu addini. Mahadi mai zamani zan faɗa muku waye Mahadi, wai wane ne Mahadi. Shi ɗin sunansa ne Muhammad alkunya ta Mahadi. Mahadi mai zamani sunan Hassan al-Askari mahaifin Mahadi. Sunan babar sanar jisa baiwar Allah Ummu Mahadi. Mahadi mai zamani shi ne wanda ma'aiki ya yi nuni zai zo ƙarshen zamani. An haife shi 15 ga watan Shaban Maulana Mahadi. Mahadi mai zamani, Mahadi mai zamani a shekara ta 250 Maula Mahadi. A garin Samara a ƙasar Iraki mahaifar Mahadi. Mahadi mai zamani garin da ko a yau in ka je za a baka tarihin Mahadi. Rabbana ka azurta ni na je ni Iraki garin su Mahadi. Mahadi mai zamani Rabba azurta ni na je ni garin da aka haifo Mahadi. Aya annabi ya yi magana tun farko akwai hadisan Mahadi. Mahadi mai zamani aya annabi ya yi bayani cikin hadisai babu adadi. Ai rashin sani ya sanya jahilai kame akan Mahadi. Mahadi mai zamani, Mahadi mai zamani Mahadin ɗaya ne shi ne wannan annabi ya yi nuni abi. In akwai naka mene asalin samu ga wanda aka ce mu bi. Mahadi mai zamani Abu Dawud da Ibn Majah duka sun kawo batun Mahadi. Tirmizi Ahmad dan
hambali sun kawo hadisan Mahadi. Mahadi mai zamani. Ibn Kasir da har Suyuti sun yi batun limami Mahadi. Duka hadisan an ka bincika mutawatirai ne adadi. Mahadi mai zamani. A cikin littafin alfitam wal malim shi ma ya faɗa. A cikin alwardi fi akbar Ahmad shi ma ya faɗa. Mahadi mai zamani. Mahadi mai zamani. Duk bayani ne daga annabi babu ƙari adadi. An ka karyata maulana Mahadi annabi ka yi wa kai tsaye. Mahadi mai zamani. Batu a kan zuwan Mahadi hujja ce babu adadi. A cikin littafin mazhabin da kake bi zo kai ladabi. Mahadi mai zamani. Balle kuma alkur'ani wanda shine na saman ladabi. Maganar Allah ce kai tsaye zuwa ga annaba arabi. Mahadi mai zamani. Hakika lamarin Mahadi lamari mai girma Mahadi. A cikin suratul anbiya'i aya ta 105. Mahadi mai zamani. Mahadi mai zamani. A cikin suratu tauba ita ma aya 33. A cikin nur aya ta 55 je kai ladabi. Mahadi mai zamani. Duk bayani ne Allah ya yo shi kan maulana Mahadi. Kuyi tunani kan Mahadi na gaske wanda ya zo daga annabi. Mahadi mai zamani. Wanda an riga ya an haife shi a tsawon zamani Mahadi. Duk wanda ka gan shi yana jayayya kware akwai rashin sani. Mahadi mai zamani. Wanda annabi ya yi nuni akan za ya zo shi muke tuni. Shi ake bi ba wai shi yake bi ba ma'asumi Mahadi. Mahadi mai zamani. Mahadi mai zamani. Rabbi ya tsarkake shi tsarkakewa daga duka kazanta Mahadi. Sallama masa za a yi Mahadi ba wai shi zai sallama ba a ji. Mahadi mai zamani. Bai bidar addu'ar kowa imami Allah ya masa Mahadi. Bai bidar wata hanyar wani bawa annabi ya nuna Mahadi. Mahadi mai zamani. Fadar Allah da annabi ita ce hujja akan al-Mahadi. Ba fadar wani ba kowaye shi hujja ce za mu faɗi. Mahadi mai zamani. Duk abin da yake a littattafai akwai ƙarin adadi. Amma a cikin Kur'anin Allah babu ƙarin adadi. Mahadi mai zamani. Mahadi mai zamani. Duk maganar da ba daga annabu ba ko ‘ya'yansa akwai ƙari. Mu nazari akan Mahadi na gaske a wannan zamani. Mahadi mai zamani. Mi hattara da masu yada propaganda kan al-Mahadi.
wanda zai bayyana can garin Makka a Ka'aba al-Mahadi. Mahadi mai zamani. Wasu sun yi riko da Mahadi na ƙarya mara asali. Mi nazari akan Mahadi na gaske ɗan Fadima Mahadi. Mahadi mai zamani. Zai sauka garin Makka can a Ka'aba Maulana al-Mahadi. Wakilansa 313 kun ji adadi. Imam Mahadi mai zamani. Imam Mahadi mai zamani. Su manya ne ciki a wakilan da Allah ya yi wa Mahadi. A kankanin lokaci ilahu zai haɗa wa al-Mahadi. Mahadi mai zamani. Su zo su yo bai a ga mai zamani Imam Zahabi. Yaya batunku na karɓar wata hanya gurin al-Mahadi. Mahadi mai zamani. Wanda zai shiryar shi za ku shiryar anya kuwa kun bi basi. Yaushe wanda ilahu ya yi wa irin wannan shimfiɗar al-Mahadi. Mahadi mai zamani. Har za ka yi wani tunani akan zai bi wata hanya Mahadi. Rashin sanin girman imami ne ja da al-Mahadi. Imam Mahadi mai zamani. Imam Mahadi mai zamani. Ga alamomi guda 5 akan bayyanar imami shin kun sani. Bayyanar Sufiyani da Yamani kiran sama shin kun sani. Mahadi mai zamani. Nutsewar sojoji a baida kisan nafsu zakiya kun sani. Bayyanar shai sabani kurasani shi ma ina tuni. Mahadi mai zamani. Hakika girman al-Mahadi Allah ya tsara tuntuni. Shi ne za ya yi gyara babu ɓangaranci Mahadi. Mahadi mai zamani. Zai yaƙi masu yin fasadi a duniya babu adadi. Zai yaƙi mushrikai har da azalumai su ma babu adadi. Imam Mahadi mai zamani. Imam Mahadi mai zamani. Dokar Rabbu ce za ta tabbata in Mahadi ya bayyana. Mataimakan Imam Mahadi suna da yawa babu adadi. Imam Mahadi mai zamani. 313 su ne manya-manya a ciki. Ka tsarkake ruhinka ko da yaushe kai ma ka zamanto a ciki. Imam Mahadi mai zamani. Ka yawaita du'a farji kai ma sai ka kasance a ciki. Karka yi zalunci basadi karka yo ɗaya a ciki. Mahadi mai zamani. Ka tsarkake aikin ka sa ikilasi za ka zama ciki. Ka dage da aikin jin kai ma sai ka zamo ciki. Imam Mahadi mai zamani. Imam Mahadi mai zamani. Ka dage da aikin alkhairi ka ɗaita Allah a ciki. Karka yi wa Imam Mahadi shirka shi kaɗai ne a ciki. Imam Mahadi mai zamani. Duk wanda ka kama to zato ne da fatan ka sani. Mahadi
Mahadi shine tabbatacce al-Mahadi Mahadi Mahadi mai zamani. Shi Mahadi tun a shekara ta 300 yake mulki, tun wafatin babansa Hassan al-Askari baban Mahadi Mahadi mai zamani, har zuwa ƙarshen zamani na Mahadi ne tuntuni. Duk wani shehin da za ka rike shi to almajirin Mahadi ne. Imam Mahadi mai zamani, Imam Mahadi mai zamani. Duk girman malamin da za ka rike to almajirin Mahadi ne. Ma'asumi ake yi wa biyayya shi kaɗai wanga zamani. Mahadi mai zamani, na saman dukkanin wani shehi ko wali adadi. Kaga koko da ma malamin kashi ma yana kasan Mahadi. Mahadi mai zamani, adadin shekarun ina malaminka yake akwai Mahadi. Tun kafin haihuwar iyayen shehunai yake Mahadi. Mahadi mai zamani, ya shiga gaiba ne a ta farko Maulana al-Mahadi. Bayan wani ɗan lokaci sai ya shige babbar gaiba Mahadi. Imam Mahadi mai zamani, Imam Mahadi mai zamani. Ita ce tamkar yadda ilahu ya yi wa annabi Isa kaji. Gaibu kenan ya shiga ilahu ya ɓoye kar a kashe Mahadi. Mahadi mai zamani, ya ce Allah ya yi wa annabi Isa haka ya yi wa Mahadi. Sai ƙarshen zamani za su zo al-Mahadi Mahadi. Mahadi mai zamani, kaga ko shi ya riga yi zuwan shehinka Maulana Mahadi. Kaga ko shi ya riga yi rubutun shehinka Maula Mahadi. Mahadi mai zamani, gaisuwa ta dole na miƙa ta gun Maulana Kadimu Mahadi. Dama hidimarsa kake ta yi kullum babu adadi. Mahadi mai zamani, Mahadi mai zamani. A daɗe ana yi dole sai gaske babu adadi. A yi tallafi babu dare ba rana kuma babu adadi. Mahadi mai zamani, irin aikin da kake ta yi jin kai ne aikin Mahadi. Maulana Sidi Sharif al-Alawi Kadimu Mahadi. Mahadi mai zamani, shi nake nufi wanda ya kora su karatu kan al-Mahadi. Shi ya farkar da dukansu su je su karatu kan asalin Mahadi. Mahadi mai zamani, na saman dukkan waliyai batu ne aka yi na ƙara faɗi. Imam Mahadi mai zamani shine na saman dukkan sani. Imam Mahadi mai zamani, Imam Mahadi mai zamani. Na saman duka shehunai, na saman duka malamai, na saman duka ulama, na saman duka shehunai. Ma'asumi Mahadi, dan Narjisu Mahadi, dan san Alaskar al-Mahadi, dan Alhadi Mahadi, dan Jawadu Mahadi,
dan Arida al-Mahadi, dan Musa al-Mahadi, dan Jafar al-Mahadi, dan Muhammad Bakir Kujiya, dan Ali al-Mahadi, dan Husain al-Mahadi, dan Hassan al-Mahadi, dan Imam Ali Mahadi, dan Annaba al-Mahadi, dan Fatima al-Mahadi, jikan Khadijatu al-Mahadi. Wannan shine Mahadi, al-Mahadi mai zamani, Mahadi mai zamani, Mahadi mai zamani. dan daga aya anan na ce na yi ban kwana zan ƙara faɗi. Za mu ta rubutu mu yi odiyo kan Maulana Mahadi, Mahadi mai zamani. ai zamanin nasa ne dole mu faɗa muku dan ku ji. Sida Abu Narjisa ne hadimi a gidan shi ne, Mahadi mai zamani. wana gajiya kan Mahadi, Maulana al-Mahadi. Yin shiru akan wannan batucin amana ne ga mai zamani, Mahadi mai zamani. Allah ka karfafa duka mai daga al'amarin Imamu Mahadi. A gida al-Mahadi, jeji al-Mahadi, Mahadi mai zamani, Mahadi mai zamani. ko a kabari al-Mahadi, tashin kiyama al-Mahadi. Mahadi mai zamani, na kaunar ka mai zamani, Allah ga gauta bayyanarka. اللهم كل وليك على حجة بن حسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة في كل ساعة واليوم أبزم قائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عجل وليك الفرج.